Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine bidiyo namu na tara a cikin wannan series da muke mai suna koyi HTML. Kamar na faɗa insha Allah zai bayani akan HTML tun daga farko zuwa karshe cikin harshen Hausa. Idan ma za ku manta ba, bidiyo namu na baya mun tsaya a paragraph tag inda muka yi bayani kan me yake nufi da paragraph tag, sannan kuma ya ake creating paragraph tag. Idan ba za ku manta ba, mun yi amfani da heading tag da paragraph tag a cikin examples da muka bada, inda har muka yi creating wannan abu da kuke gani, chapter 1 da kuma paragraph nata da kuma sauransu. To duka wanda bai kalli wannan video ba, ko bai kalli yadda muka yi wannan ba, sai ya koma ya kalli previous videos namu domin ya kasance tare da mu a cikin wannan video. Yau abunda zamu yi bayani akai, zamu yi bayani kan abunda ake cewa horizontal rule. Yau akai ne zamu yi bayani insha Allah. Ma'ana abunda ake nufi da wannan horizontal rule shine layi ne wanda yake raba tsakanin paragraphs a cikin HTML. Kawai layi ne zai fito wanda kawai zai raba tsakanin paragraphs naka. Kamar da kuke gani anan bamu da shi, so kana yasa layi tsakanin wannan, kawai layi ne dogo wanda zai fito ya raba wannan, kawai shi ake kira horizontal rule, ba wani wahala yake da shi ba. Sannan kuma wannan horizontal rule yana daga cikin tags inda ba su da close tag. Kawai yana da open tag ne, kawai baya da close tag, open tag ne kawai yake da shi. So yanda ake creating nashi, kamar misali yanzu muna so mu yi creating nashi a karshen wannan paragraph, muna so mu sa layi tsakanin wannan before a fara wannan paragraph din. So now for us to do that, kawai zamu zo nan kasa, that is a karshen wannan paragraph din, anan before a fara wannan, kawai zamu sa enter, ko kawai sai mu rubuta wannan, zamu yi haka, kawai sai mu rubuta HR. So zamu iya rubuta shi with forward slash muruhi, ko kuma mu bar shi kawai HR din a haka, horizontal rule kawai mu bar shi a haka HR. So kawai idan muka yi saving, idan muka dawo a website namu, muka yi clicking wannan, za ku ga cewa mun create wannan layi kamar da kuke gani a ƙasa. So wannan shi ake kira horizontal rule. So kuma muna yasa shi tsakanin chapter in adam ma, muna yi create nashi, I will just put it like this, muna yasa forward slash anan, mu yi saving, it's all the same. Zamu yi clicking this, za ku ga cewa mun yi clicking layi guda biyu a haka. So you can create all this line in between H1 in. I can just create it like this. I will just come down here also and create it here HR. So kamar da kuke gani, I will just come here also HR. I will just come here, I create nashi just like this. And at the end, I will just come here and create one just like this. So idan nazo yanzu na refreshing, za ku ga cewa I have this horizontal rule a ko'ina, za ku ga cewa na create nashi a haka. So this is what horizontal rule is all about. Kuma nan zamu tsaya cikin wannan video insha Allah, da fatan Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.